Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info tashar da dinka kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ga jerin manyan jaruman Kannywood da ba a ga fiskokin su ba a asibiti wajen ganin Adam A Zango. Wasu hotunan da aka wallafa a shafukan sada zumunta an ga fiskokin jaruman da dama waɗanda aka bayyana cewa ba a ga fiskokin su ba a asibiti wajen ganin Adam A Zango. Shin waɗannan jarumai sun je a sirrance ne ko sun je ba su ɗauki hoto ba ko bidiyo? Amma ya kamata jama'a su sani cewa ba wai dole sai an ga hoto ko bidiyo shine ke tabbatar da mutum ya je ba. Wani ta waya zai masa ya jiki, wasu kuma ba su a kasar kwata-kwata, saboda ya kamata a yi wa duk waɗanda ba a gan su uzuri ba. Fiskokin jaruman Kannywood da aka haska a shafukan sada zumunta ya haɗa da fitaccen mawaki Dauda Kahutu Rarara tare da matarsa Aisha Humaira, akwai Hadiza Gabon, Rahama Sadau, Fati Washa, Sarkin Waka, Farul Dorayi, Mustapha Nabaraska, Nafisa Abdullahi, Maryam Bud, Ado Gwanja, Abdul Ahmad, Ali Jita, Nuhu Abdullahi, Abubakar Bashir Mai Shadda, Umar M Sharif, Dadi Hikima, Lawan Ahmad da dai sauransu. Haka kwanakin nan aka yi ta cece kuce cewa ba a ga jarumi Ali Nuhu a asibiti ba, wadda rahotanni daga baya ya nuna cewa Ali Nuhu ne ya ɗauki nauyin jinyar Adam A Zango. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.